Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a ina muku barka da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So barkanku da shigowa wannan channel mai suna Suleiman Tech a nan YouTube. A wannan bidiyon insha Allah zan mana bayani akan menene Promo Thursdays, wanda za ku ga duk sati duk ranar Alhamis Bitget Wallet suna yin campaign akan shi. So wannan ba wani abun wahala bane, ku biyo mu cikin bidiyon. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanku channel ɗin, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta ta yadda na ɗaura sabon bidiyon insha Allah za ka gani. So ba tare da ɓata lokaci ba, in aka tambaye ka menene promo, to promo wanda yake a cikin Bitget Wallet ma'ana wani babban taron airdrop ne wanda ake yi, ma'ana wani campaign ne wanda duk sati za ku ga Bitget Wallet suna gudanarwa kowace ranar Alhamis. Sannan shi a wannan promo ɗin shine abin da ake samun wani ticket wanda sai ka yi staking na $10 10 USDT sannan za ka shiga. Sannan kuma idan baka ci ba, ma'ana idan baka ci wannan campaign ɗin ba, so za ka dawo da wannan $10 taka ba tare da ka yi asarar ko ɗaya ba. Sannan kun ga wannan zai baka damar samun token na farko a cikin wannan campaign da ake, sannan cikin ƙwarewa. Sannan kuma gashi kuma abin yana da sauƙi kuma ba shi da haɗari sosai, ma'ana it is very low risk, yana da risk mai sauƙin gaske. Sai aka ce misali kaman kwanan nan shine Promo Thursday na gobe kenan Alhamis 23 ga watan July, za su raba token na Syrup na Maple Finance tare da babban kyauta har $6,666 ga mutum ɗaya. To kuma kenan wannan babbar dama ce wadda mutum zai mai da hankali, domin ba ka san yadda rabon ka yake ba. To kun ga akwai matakai da mutum zai bi idan zai yi staking na Promo Thursday. Da farko, idan kana da Bitget Wallet, so ka je ka samu ka yi updating ɗinta. Bayan ka yi updating a cikin Chrome ko kuma a cikin Play Store ko iOS ko kuma Android, sai ka samu ka yi updating na Bitget Wallet naka. Bayan ka updating ne sai mutum ya yi staking na $10. To kafin ka yi staking kana buƙatar BNB, ma'ana gas fee na BNB. To kuma kenan kafin mutum ya samu wannan kyautar ko kuma kafin ka shiga campaign ɗin, sai ka tada gas fee na BNB. To abin da ake samu shine scratch card domin shiga wannan gasar. Sannan kaga za ka buƙaci gas fee ɗin na BNB, amma wasu lokutan za su ɗan ba da BNB kyauta. To kowa ya kamata ya jira wannan campaign ɗin duk ranar Alhamis, kowace Alhamis suna fara shi ne har zuwa 24 hours. Sannan yadda ake scratch ɗin da kuma claiming, idan ka ci, ma'ana in ka lashe kenan, za ka iya claiming token ɗin. Kamar misali wannan Syrup ɗin da za a yi gobe, to za ka claiming ɗin Syrup ba tare da gas fee ba. In dai ka ci wannan campaign ɗin, ana iya samun $5, $6, $10 har zuwa sama. Sannan kuma idan baka ci ba, za a yi maka refunding na 10 USDT ɗinka, sannan sai ka biya gas fee, sannan za su dawo maka ita. Sannan kuma dole ne abin da ka samu ka ci ka yi claiming ko kuma ka yi refunding kafin kwanaki guda 7, ma'ana kafin sati kenan. Idan ka ci ka yi claiming, in kuma baka ci ba, ka yi refund ɗin kuɗinka ka dawo da su. To kun ga wannan satin babbar kyautar da za su yi shine za su yi kyakkyawar kyautar Promo Thursday a wannan satin ta $6,666 cikin Syrup token na Maple Finance. Sannan wani sabon abu kuma shine Super Draw. Idan babu wanda ya claiming cikin sa'a 24, za a sake miƙa shi don sauran mutane. To kuma kenan wannan dama ce mai kyau wanda ya kamata mutane su je su yi washe ɗinta. So abin da ya sa kuma zai dace mutum ya yi wannan abin shine risk ɗinsa yana da ɗan kaɗan ne, kamar yadda na faɗa muku. 10 USDT naka zai dawo duk da kaga ko baka lashe ba, $10 ka ta dawo. Sannan kuma yana da sauƙi kuma yana da gaskiya. Komai yana tafiya akan smart contract ba tare da buƙatar trading ba, balantana ka je za ka yi asara.
To kun ga kenan dama ta fara samun token early stage kafin jama'a. Kowa ka tabbatar da cewa ka shiga cikin kowane sati sannan kuma ka gwada sa'arka, yana iya zama dama mai kyau a gare ka. Shawarar da zan baku a nan gurin shine ka tabbatar da cewa kana da gas fee na BNB a cikin wallet ɗinka, sannan kuma ka yi research naka akan wannan token ɗin na Syrup ko kuma Bump kafin ka shiga cikin wannan gasar, domin kauce kasancewa cikin yunƙurin hype kawai. Kar wani abu ya zo yana yunƙurin ai wannan hype ne ana zuga shi ka zo ka faɗa ciki. So ka tsaya ka mai da hankali sosai. Sannan kuma mutum ya tsaya ya mai da alama kowace Alhamis, sannan kuma ka sa lokacin da za su fara. Sannan kuma kada ka yi ƙoƙarin amfani da wallet fiye da guda ɗaya a cikin waya guda ɗaya ta Bitget wallet, domin Bitget wallet sun hana wannan abun. Saboda haka wannan shine. To a ƙarshe shine staking da form authority a Bitget wallet hanya ce mai sauƙi, mara haɗari kuma cike da damar cin nasara. Idan kana da Bitget wallet ka sabunta shi sannan ka yi staking na $10 sai ka jira campaign ɗin Alhamis. Kun gane? So wannan shine abin da zamu yi a taƙaice. Kuma wannan satin dama za a yi kyauta ne na Syrup, sannan kuma babbar kyauta ce sosai. So Allah ya bamu sa'a.